ya shiga rai ban farga ba. Bintu za na yi ɗauka ko in dodo in lukuta. Yaya haka ne, ya kuke so mai muku ne? Duka kun nuna min so, wa zan bari wa zan ɗauka ne? Ni ba zan ƙi ku ba kuma ba zan aure ku duka ba. Ku bi na a sannu binti da inda ku je ku sulhunta. Kun ji? Ta. Kace za ka aure ni, ka sani na bar sauraron kowa, kuma ka san cewa saurayi na nadani ya tara kowa. Ni ake wa kirari indo ƙauyen nan na zamsan kowa. To ka daina haɗa ni da wannan, domin tuni na matarata. Aikin banza abu kaman a hore. Ni ba za ne muku kwange ba, san ko ya shiga rai ban farga ba. Bintu za na yi ɗauka ko in dodo in lukuta. Ni Bintu ka saurara ka ji ni dan ba zan ɗaurai ni ba. Ni kaɗai zan zauna a gidan ka kishiya ba ka min ba. Ba zai yi ka ɗauko wacce za ta zo ta cinye girki ba. Mu je dan Allah, tunda ni da kai mun sasanta. Ke kulfa kulfa fankan fankan ba ta kilishi. Faɗa indo za ta karɓa min, in kuwa na yi shirin rangadi Bintu za ta take min. Duk wanda na zaɓa a cikin ku babu mai iya tanka min. Zan auri ɗaya a cikin ku amma ba ku sasanta. Za ne muku kwange ba, san ko ya shiga rai ban farga ba. Bintu za